Fadène Amis de la Fada, bonsoir et bienvenue sur votre émission préférée que le studio Kalangu vous présente. Aujourd'hui, nous sommes à 2 km de l'altitude, ça veut dire que nous sommes très très loin de Niamey, nous sommes loin d'Agadez d'ailleurs. Nous sommes dans les massifs de l'Aïr, plus précisément à Bagazam, dans le village de Bagazam Namas, c'est dans la commune de Tabelot, département de Kirozérine, région d'Agadez. C'est ici que nous avons installé notre Fada. On va causer avec les jeunes et les moins jeunes de Bagazam Namas. Vous avez écouté tout à l'heure de la Fada de Mariam. Ils ont exprimé les difficultés qu'ils rencontrent dans les activités génératrices de revenus, notamment l'agriculture de contre-saison. Irga Foura Irwan Batoura, tout ça la Fada, vous savez, c'est 30 minutes rubrique de chronique, de portraits et aussi de la musique, surtout de partage d'expérience parce que c'est une zone où les gens n'ont pas l'habitude de parler au micro. C'est une zone où aussi les femmes ne parlent pas devant les hommes. Les femmes, elles sont là-bas, voilà. Donc on va écouter les hommes, les jeunes et les moins jeunes pour vraiment comprendre comment se passent les activités de maraîchage ici dans le village de Bagazam Namas. C'est sur les montagnes, sur le mont Bagazam, les massifs de l'Aïr. Waran Bonkater Hanke, c'est maintenant Ramam. Al-Khaj Abdullah Khamada. Menene aikin ku a wannan garin na Bagazam Namas, ku menene aikin ku? Mu aikin noma ne muke. Muna noman tafarnuwa, muna noman batata, muna noman albasa, muna noman alkama, muna noman dawa. Halin da muke lalle muna bezuwan taimako dai bisa kayan aiki. Bisa kayan aiki tunda akwai Janes yanzu tana bukata aiki kwarai kenan tana son tallafi. Jeunesse tana son tallafi. Yanzu a war haka a yau da muke nan ga hira abun sun yi koko da saura dai. Yanzu albasa ana kai shi ma gari, akwai shi ma an fidda shi da yawa ba a sai da shi ba har yanzu. Dawa ke zo sai wurin. Lalle nan yanzu ba mu da masaya wanda suke zuwa daga nesa su zo su sai ka, sai dai a fidda ka a kai su a gada daga can kenan a kai su kasuwa mai sosai ya saya daga can. Hanya kakani hanya yake. A hanya baya da dadi, yana bukatar gera. Lalle tunda aiki hanya yanzu wannan geran da ka gani duka maza ne suka tashi, Janes ce ta tashi da maza da mata, kowa ya kawo kokarin shi aka yi aikin nan da ka gani ana yi. Ba gwamnati ne ya yi wannan wanga aiki maza ne kawai suka yi shi da hannunsu wanda kake gani. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Me sunan ku? Akhayyo Hamid. Akhayyo Hamid, menene aikin ka da kake nan ga wannan garin na Bagazam Namas? Aikin mu noma. Mi da mi kuke noma? Haji. Muna noman kwambatar da tafarnuwa da dawa da alkama da albasa. Me yasa kuke wannan aiki? Rayuwa kenan, su ne muke tankafo da su. Tun yaushe ne kuka fara shi, kun taba yi wani aiki kun bar shi ne koko? Noma ne kawai da muka taso ma ana yi shi muka kama. Noma ne. Nan ga samu cikin wannan noma? To muna nan dai muna noma, wani lokaci mu samu wani abu, wani lokaci mu kai kasan dai kaman kasuwa ne. Mu samu mu fadi, mu samu kuma mu fiddo mu maida. Abin da muka samu ciki, an muka samu ne abun shine za mu ajiye, shine guzirin wani noma da za mu yi. An wancan ma muka yi sa mun samu shi ma ajiyewa ne za mu yi, muna ci mu ci gaba da noma. Wani mu fiddo shi ban ma samun komi. Kuma muna da matsalolin rashin kayan aiki da hakan ma, da magunguna irin abubuwan da muke shifka, muna son magungunan su da dai sauransu. Aikin dai na karfi ne dai muke yi. Saman mu ce ni tambaya da gare ni. Ina ne kuke samun ruwa? Ruwa daga kasa ne, rijiyoyi ne. Wake gina su koko kun zo? Mu ne da kanmu muke gina su. Nan ma muna son da hali dai mu samu masu taimaka mana da wajen ruwa. Wannan ruwan da kuke gani nan mu ne da kanmu muke gina rijiyoyi da karfinmu har mu tarda mu samu mu yi aiki da su. Mun ga masu moto suna da gas bayan su. Gas da shi ne muke bar ruwa, shi ma dai muna samun matsalan shi a gas. Ina ne kuke samun gas? Zuwa muke gari muna soye shi, duk da bayyada ma yawa yanzu akwai matsalan shi ma. Butai guda nawa kuke samun shi? Butai guda daga can gari ko? Daga can gari. Sannan mu can muna sayo shi jika 3.5 muna dauko shi can gari. Mu a nan kafin mu samu mu fara aiki da shi jika 7 ne.
kafin ya zo tunda mun gaya muku masalan hanya akwai transfer cin ita ce masala babba tunda babu hanya ne. Salamu alaikum baba. Alaikum salam. Ya sunan ku? Ibrahim Muhammad. Ku ko aikin garka kuke ko ku kasuwanci kuke? Aikin garake muke. Aikin garake ne muke. Ku kuna da garake da yawa? Aikin garake ne muke. Nawa gare ku? Garaka nawa gare ku? Garake. Garake yanzu dai haka duka ba za mu maka adadin su ba. Garake da yawa ne. Ni kamar garka biyu ne gare ni. In na zo ana iya bani garka yin aiki ne? Ka samu sosai ma. Sai sun ishe ka. Sun ishe ka ba ka iya aiki ba. Amma aikin karhi ne dai. Ana koya mini. Aikin karhi ne. Karhi ne ko. To kuna yi ku ga mini kaka ne kuke sai da wannan tayya da wannan aiki yanzu ka san kamar abun da muke noma muna noman albasa da tafarnuwa da alkama da batata duk muna yi duk wanda ya kai lokacin shi sai a yi shi ka san su lokaci ne gare kowane yana da lokacin shi kamar yanzu lokacin da muka shiga yanzu lokacin albasa ne an aka fudda shi sai a sa kamar tafarnuwa da alkama sai aka fudda su kuma sai a sa kamar rani sai a sa batata na rani in ka sai da su kenan ka kai su kasuwa ka sai da su da su sa ka sayo kayan noma wanda za ka yi noma da su kamar iri magunguna da abin da za ka ciyar da iyalinka da su za ka sayo an ka sai da sai ka kawo kuma ka yi shirin wani aiki haka nan ne ake yi akwai masu kiwo kuma akwai masu aikin garake suna kiwo kadan suna hadawa babu wanda ke kasuwanci a nan cikin garin Bagazan kasuwanci ba irin kasuwanci ba wancan akwai masu yin kasuwanci haka kadan wanda zai sayo wani dan kaya haka mutane wanda za su bukata nan su saye amma ba kasuwanci ba wancan. To kahin mu zo wurin matsalolin ku on va écouter le portrait de l'émission Tous à la Fada. Mariée avec des enfants, Mariama Labo est une jeune docteure qui entreprend dans la mode. Après avoir fini ses études en médecine par manque d'emploi, la jeune femme décide de se lancer dans une autre passion qui est la mode. Elle nous raconte. Alhamdulillah, aujourd'hui je suis à la tête de 3 entreprises. La motivation première, c'était vraiment le manque de travail. J'ai essayé de chercher du boulot. Après 1 an, j'ai pu avoir intégré une clinique privée. Après, je suis tombée enceinte de mon fils. Et c'était pendant mon congé de maternité que j'ai eu l'inspiration de Saronia Fashion. Le chemin n'a pas été sans difficulté. La jeune dame a dû faire face à plusieurs défis comme des difficultés financières, des préjugés et stéréotypes, etc. Cependant, grâce à sa détermination, elle a su surmonter ces obstacles. Aujourd'hui, elle est fière de la réalisation qu'elle a faite. Elle a non seulement sa propre clinique, mais aussi 3 entreprises en son nom, où elle embauche plusieurs jeunes à son tour. Le problème principal auquel j'ai eu à faire face, c'était justement le jugement des gens. Vu que je suis médecin de formation, naturellement que le travail posait un peu problème. Donc, je me suis dit que de travailler pour quelqu'un, ça serait bien d'essayer de mettre en place ma propre clinique. Un gros challenge vu mon jeune âge, vu la procédure qui est assez compliquée. Mais alhamdoulilah, après 1 an et demi, j'ai pu avoir l'autorisation. Mariama lance un appel à la nouvelle génération de se battre et réaliser leurs rêves sans aucun complexe. Donc mon appel à l'endroit des jeunes, c'est vraiment de se motiver à faire quelque chose. Moi, en tant que médecin, je n'ai pas eu de complexe de me dire que je vais me lancer dans l'entrepreneuriat. Ne vraiment pas écouter tout ce qui peut être discours décourageant et tout. Avoir des objectifs, travailler, persévérer. Mariama a de nombreux projets en tête. Elle envisage de se spécialiser dans la médecine, mais aussi d'agrandir son entreprise. Mariama Labo est la preuve vivante que la passion, la détermination et la polyvalence peuvent conduire à des réussites extraordinaires. irin ya zangan kai irsi kala bagazam na masa zan yi zabarmanci dan zabarma masu zuyi inda nake kun gane irin ya zangan kai irsi kala bagazam na mas mamati kala a yir won tonday bonno kilo hinkano be na ka ga da bumboda da borsambu asikala agades gandara kilo zerin wana departement wora dinka tablet commune wora angana go ni karu tonday bonga zigi
ne wadai dirka kwara no irka ga sabanda kwara mo borai man tay kulli te kalkali goy follon ko ngani gite igal basanda iga tafannu da iga pom de teddan alkam follon ko iga da dina da mo tubari kalla ine harani ngai godi ngai murade me ame ferinda gazu follon ko no ikonda da yodo im haro cendinda im kay im kalo hangani da kalde am bori kumo wala albara irka haranga muzo a horin ku menene masalolin ku dan kowa ya tun da studio Kalangu ana sauraron mu sir Sankande radio lalle masalolin mu masala ce babba tunda ana son tallafi na kayan aiki kwarai kuma ana son tallafi abubuwa na tallafi kayan aikin noma da kiwo kuma da kulawa na lau. Cikin garka yanzu lalle an samu wanga haraka da ta shigo na energy solai. Ya zamanto mutane suna da isassun ruwa kuma ita ba ta konsome kaman gas wanda ake sayarwa. Yanan kowa in ya samu wannan yana dogarawa da kanshi. Ya yi kokari. Yanan yanzu ana da matsaloli na gas yana mana karanci. Ba a samun shi yanda ake son shi kuma wadansu har sun fara aiki na energy lalle tana yi amma mai karamin karhi ba iya haraka energy kenan sai da tallafi. Kun taba samu wanda ya zo nan ya tallafa mu? Da ana ba mu taimako na iri muna aiki da shi amma yanzu ba a samu tunda proje wanda suke aikin shi tuni suka saya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ku zana muna masalolin da kuke nan ga samu da ke hana ku garkanku su zo daidai inda matsalolinmu abinda dai muke so sosai irin nan ne da magunguna kamar yanzu an yara nan kamar yanzu yaro ya yi noma kwambatar ko albasa ya kai wurin masaya can agad ya je kamar su yadda na gai ne kamar su Algeria da Najeriya sun kawo kaya kaga yaran nan albasan nan kun sai da shi ba za su samu wani abun ba ya dawo kuma ya koma noma hallo ma sai ya gamu da wannan kaya sun zo kuma bai samu ba ta ya zai dole ne za ya sake takoko mu yanzu kiran da muke dai sosai lokacin da muna da kaya cikin gida nan kaya na waje ban ma son su zo har namu na gida su kare mu samu amfanin su samu amfanin su ma masu saye sannan na waje kaya su zo mu abun da dai muke kira ga hukuma in dai da hali su mana hakan. Assalamu alaikum. Ke sa matasa suna tahiya wurin zinariya sai su ballatu jawa nan cikin garka ke me ke sa wannan abubuwa ne yake sa suke tahiya rishin kayan aiki rishin tallafi ne kenan kana da gona baka da iri baka da yadda zaka gina rijiya kenan dole zaka tafi ko rishin tallafi ne wannan wa'ansu suna kawowa wa'ansu kuma sai an gane su wa'ansu kuma sun tafi dama sun zamna can da haka nan suka tafi wa'ansu sai da suka rayu can suka zamna wannan tahiyyar nasu bai kawo muku illa ku da za su bari nan yana kawo illa saboda kenan tahiya rage karhi ne wanda ya tafi ya bar safi ai ya rage karhin gida ko kun ka micro salamu alaikum ko aikin garka kuce aikin garka ne amfani muna samu da yanzu mu sa tafarnuwa mu sa batata mu sa abora da alkama wannan duka muna samun amfani da su aikin garka wannan ka san shi kaman kasuwanci kaman ba kasuwanci bane saboda in ka fuddo wuni bi ka fadi wuni ka tashi kadan kenan inda ka tashi nan da shi za ka mai da ka sa na gaba an ka sa na gaba kenan wannan ba ka sani ba ko ka fadi ko ba za ka fadi ba wani lokaci kenan sai ka fadi da shi ma ba a samun gaba da shi sosai dai mai aure mu gina gidaje mai komi da komi da shi shine rayuwar mu wannan mu yanzu abun da muke so ga garake a ba mu magunguna a ba mu energy taimakon energy za ku mana saboda yanzu rujin namu suna da nisa motar guda bai ya aiki sai biyu kasa guda ciki sai kasa guda waje kenan shine muke so yanzu an mun samu energy kenan energy an kasa ta shi kenan kaga shi ma motar an kasa shi daga cikin rijiya yana da matsalar gas kenan in ka shiga lokacin da ka tada shi nan ga ya buga ka ko ya kashe su ma da yawa mutane kenan an mun samu yanzu energy dama ba mu zuwa wajen ruwa kenan sai mu zo mu tada mai bar ruwa yanzu matsalar mu kenan wajen garake ma sosai da wannan fazon kinan ta maganin kwarin nan da suka shigo wannan ba mu san su ba kenan wannan duka sai an auna su an gani kowane kwari wacce fazon za ta kashe shi yau to mu nan yanzu ba mu da abun au ba wanda suka zo nan suka auna mana wannan kenan in sun zo an mun je gari sai mu sayo fazon guda ne muke sayowa mu zuba ta wannan ba ta maganin su
yanzu kun taba kai kukan ku horin hukuma ko a janta belot? Kullum ma muna kai, amma sai dai har yanzu ba mu samu magani ba. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Matano ma me sunan ku? Sunana Ahmadu Suleiman. Me kuke so a yi muku dan a ce wannan aikin ku ya bunkasa ya yi daidai abun da kuke so a kamatkancin na ranga ba ifo na ranga ba? Amma na tallafi na kayan aiki wanda suke ba da karhi ba za mu yi shi. Kenan in ka samu kayan aiki wanda za su sarrafi abun da kansu, kenan an fita cikin aikin karhi. Kuma mu samu mangazozi kamar wanda za mu aje kaya lokacin da muka fiddo su ba za mu samu amfani da su ba, mu aje su ba su da lalacewa, ba za su lalace ba har lokacin da kasuwa ta zabura. Kenan sai mu fiddo su cikin lahiyarsu mu kai su kasuwa cikin lahiyarsu. Kuma mu samu kungiyoyin da an muna da kayan da sun isa su wasu su zo can su saye su, ba sai mun wahala ba mu da kanmu mu yi wahala biyu, ga wahala ta fuddowa ga wahala ta zuwa, sai mun dauke su mu da kanmu mu kai su kasuwa. Kenan mu samu kungiyoyin da za su tallafa mana, da za su taimake mu, suna kallon kayan nan da muka noma. iri nyes furtaje irsi kala bagazam na masa newo tabelot wana kominora irgo bene tonda ibo massif de la ir ne nergu nir fada sinye kun matken cida arango ga mamo bankang ma hauski ne matken cinno bore go na famani da bore no kay ne ngay goy nyengo dayno goyno kara arano ngay tun arano ngay go ngay murade kulferi kuna ngay go ne di sande yang zamine ngay ba énergie solaire ni di da yodo di kwanda gazo ke foyan da gazo ban gazo gin ga fo ina ni babor yan yin gaise ngai ga baban kan kamba da ngai sai igba ga sine kan na igo yo mutu da min ga go fo kulni sibe kalgo wai ne wo igba mo iminga ga sine da angare wal mo pazon kan ga an ware dinu kan sila mi ga ngai wana dumai ga zamin ngai sinde bere ko kul igba iminga bo mai fe ifo ni gi di fona alir konir fakara dina on va écouter la musique de l'émission tout ça la fada et on se retrouve.
ni gwani kwalliya ni gwani haifo parla ni gwani fakara irga ka ko ne batora irga ko da fakara digina nan kanno irga ma furta jai sai ingai mu matkano igo na gidan ingai jini chef mun san da cikin wannan aiki kan nagarka ne kuka tashi shine aikin ku na kullum da kowa ba ku nihi ku bar shi ku tai ku kama wani sana'a kuma wani wuri a'a ba mu bar shi saboda kowa an sun bar shi ma kenan an su ba za su bar shi ba saboda mutane suna da yawa. Yanzu mun tashi nan kenan muka tafi muka kama wata sana'a daban muka fita cikin garuruwan mu nan muka bar iyalinmu da safinmu kenan haka bai yi ba. Suna da niyya su ta wani kira ne za ka bashi tunda suka ce tallafi ne a babu suke sa matasa suke nan zuwa waje ga shi ne noyi sigdu sai ni gokoi ce yan fudum no ne ke yi da wannan kenan yanzu ko sun tafi ma ba su wuce su tafi wajen zinariya sun dawo wannan an samu kayan aiki waɗanda suke can ma yanzu za su dawo kenan rashin kayan aiki ne suka yi kadan kenan dole wa'ansu su tahi wa'ansu su zamna shine yanzu yake kawo matsala ta tahiyan nan kowane sai ka gan shi ya tahi yanzu kowane yana da makama yana da wurin aiki kenan ba inda zashi ka ga mutum ya fita gari ya fita gida ya tafi wani wajen kenan dole ne ya tura shi. Assalamu alaikum. Muna kawo zancen ba a samu tallafi a bar aikin garake a kama wani sana'a kuna da wannan niyya ko a'a ban ma barin garaken nan mun ta yi mu kama wata sana'a don saboda su ne muna ganin su ne rayuwar mu da su muke rayuwa kina abinda kana rayuwa da shi ba za ka sake shi ba ka je ka kama wani kamar haka nan muna ganin mun koma baya ne mu dai abinda muke so yanzu a mana tallafi aikin da muke yi abinda muke samu abinda ya fi abinda muke samu yanzu mu dai kiran mun da zamu musu su dawo aikin nan ne saboda tahiyar mutum bai san me zai riske ba noma shi ana cewa shi ne tushen arziki kuma ko ina aka nufa wanda dai ya san sana'a ya san darajar sana'a da wadda ya taso da ita ba ya maida ta baya ba muna kira ga wanda suna barin noma suna tahiya wata libi ko wata zinariya to ya zaman to dai muna musu kiran dai noman nan su dogara da shi rufin asiri ga noma tunda masu iya magana sun ce noma tushen arziki komi muka gani cikin noma ne saboda ko abdugan nan kayan da babu abin ga babu don ko noma ne maza ne ke can suna nomansu komi muka gani shi sa muka bashi karhi da shi muka taso sun koya mana iyaye da kakanni sun koya mana har muka fahimce shi muna ta yi yanzu lalle ko da na ce maka zan sake shi in tafi wata sana'a can to ba lalle ba ne ban gaya maka gaskiya ba zan sake shi ba dan kun ga dai shi ne koko me sa ba ku sake abin da ya sa mun ga amfanin shi mun ci mun sha ciki mun ciyar ciki abin da Allah yaddan kayyade mana duka ya ba mu ciki. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Me sunan ku? Abdullahi sunan. Abdullahi to kai menene aikinka ga wannan cikin garin na Bagazam na Mas? Aiki na noma ne da aikan traktor wannan. Ok ku ne a direba ku ce wawara mu kararan mu matana gote da mu ba transport ba traktor na cikin gona ne gona farorano ok to matana gogin da gita ku ce noma ko mi ku ce mi aikin ku na traktor cikin gona kaman wurin da za a shifka mu muke kafte shi mu kawo taki ina ne kuke samun taki taki irin kasa ne muke dokowa da ta bisa shi ok tun da ko shi da mi kuma in an yi da noma ba kuke dauka ku kai shi kasa koko ba ku yi wani abu su ta mu aikin mu kafce wuri inda za a yi shifka mu kawo musu taki shikenan aikin mu in an kara noma ba ku ce to yanzu tun da an shifka yanzu tahiya zan yi koko kuna nan dai tare da su sai an yi da tahiya in ka tahi ma ka san sana'ar da kake in ka tahi ma ka biyo ta wadda baka sani ba ta lokaci inda akwai sana'ar da ta fi wannan sai mu bari don mun ga babu ita ne mu ta yi zinariya mun dawo nan wajen noma harkar ta noma
in muka yi noma yanzu lokacin da amfani ta fito ana son ta, in muka je saida sai 'yan kasar waje kawo tasu, nan muke samu babbar matsala. Ka gane yanzu aka yi noman pom da ternan, an aka kai shi yana da muhimmanci da an samu labarin cewa ya fara kudi kadan sai a kawo shi daga alje ko wata kasa. Mu kasan dai inda muke wahalar da ake saman dusin ga doshe za ka samu riba. Amijan ami de la fada hunkuna iri fada kan na iri margu neo bagaza mana maston daibon iri bag to ami hal Richard Gorbani. On va écouter la chronique de l'émission Tous à la fada et on se retrouve après. Amis jeunes, amis de la fada, bonsoir. Ce dimanche, nous allons parler du turban, un symbole vivant de la culture nigérienne. Au Niger, le turban, bien plus qu'un simple tissu enroulé autour de la tête, il est un marqueur culturel fort, un signe d'appartenance, de respect et de dignité. On l'appelle Alosho ou Tugulmus et chaque nom raconte une histoire. D'abord, il y a la fonction pratique sous le soleil brillant du Sahel et du Sahara. Le turban protège du vent, de la poussière et de la chaleur. Dans les régions désertiques, il devient presque un compagnon indispensable, servant parfois des masques ou des filtres contre les tempêtes de sable. Mais au-delà de cette utilité, le turban porte une forte valeur symbolique. Chez les Touaregs, par exemple, le Tugulmus accompagne le passage à l'âge adulte. C'est un signe de responsabilité, d'honneur et même de pudeur. Les jeunes hommes apprennent à le nouer avec soin comme un rituel transmis de génération en génération. Dans la communauté Hausa, Zarma ou Pel, le turban est associé aux grandes occasions, mariages, fêtes religieuses, visites officielles. Il marque vraiment un événement. Porter un turban bien ajusté, c'est montrer son respect envers ceux que l'on rencontre et honorer la tradition. Et puis, il y a l'esthétique. Les Touaregs privilègent souvent le turban texture artisanale emblématique. Chez les Hausa ou les Pels, on voit des turbans blancs, crème ou richement colorés selon les régions. Chaque style, chaque couleur peut révéler l'origine, le statut social ou même la fonction de celui qui le porte. Aujourd'hui, malgré la modernisation des habits, le turban ne disparaît pas. Au contraire, il est toujours là. On le retrouve dans des festivals culturels, les cérémonies religieuses, mais aussi dans la mode urbaine, où les jeunes le portent pour affirmer une identité, revendiquer un héritage ou tout simplement pour son élégance. Le turban, c'est donc un patrimoine vivant. Un tissu, oui, mais un tissu qui porte la mémoire, la fierté et la diversité du Niger. C'est tout pour ce soir. Merci, au revoir. Gardez espoir car demain il fera bon, Inch'Allah. yadino erinyaza furtajay matkan aina chida sonda irman kanir ginay sambuka kalnewo bagzan namas na kirka fakara di borewo igona gir famandi sande kay igona gudu matkay ni kab sonda bore mono kay ne goywe ne hay kulse no ngay sana matkul kan no ngay kay ngay gote bankan ko kurmi bora ko kurmi ba bora ko bora ge kawal mo bora mai fo samba amange gi yamar im goronge im gochara amma igba hinom kamalanga shi zamba fonda sibori ba ni dikalo gina kalo bori halmanti moso gina zuman diyan wazam son da yanki aran sai mantikel kilo hinkano ba be nan daga nda bumbo tondo bon kilo hinkano ni gite ni go ni dir tonda ira fonda sibori ba kalo gina bori yan ga de fonda mo bori yan ni to ganin ba hinga sanse wal mo nim ka gandam ka sabanda ikan da kwar fo woni gisi har ka skan bin sai da igine isale matka himanda igbano im kam dangese o kan bon inna charmorgune han kunu cerka bora irgaran fonda boy haza wassalam merci beaucoup.